Wannan shi ne mafi girman kara da yake rayuwa bakin teku, yayin da sauran kadodin da suka yi kwai a gaɓar tekun nan suke shan wahala a gare shi, yayin da suka yanke wannan kwan yake zuwa na cinye musu. Yaya, nan da ya gashi na a yanda yake cin yaran kada. Kuma a rayuwar wannan karen ba irin abincin da yake mai daɗi kamar irin wannan yayan karen. Amma fa mafi yawan a waɗannan yayan kadoji suna tsira ne yayin da suka shiga cikin wannan ruwa. A nan kana ganin gashi